Assalamu alaikum masu sauraro da fatar kun waye gari lafiya. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na karfe 6:30 agogon GMT da Ghana, wato 7:30 kenan agogon Najeriya da Nijar. Mai sauraro idan wannan ne zuwanka na farko a cikin wannan tashar tamu mai albarka, ka danna mana alamar subscribe sannan ka daure ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A cikin shirin namu ne za ku ji mu ɗauke da cewa abin da ya sake jefa 'yan Najeriya matsalar ƙarancin wutar lantarki. 'Yan Najeriya sun ƙara samun kansu cikin matsala ta ƙarancin wutar lantarki sakamakon lalacewar da aka samu daga babban layin samar da lantarki na ƙasar a ranar Litinin. Kamfanonin raba wutar lantarki sun sanar da katsewar wutar a ranar Litinin ɗin misalin ƙarfe 2 na rana. Wannan matsala ta sake kunno kai a Najeriya bayan watanni da ta auku a watan Satumba. Da yake tabbatar da matsalar a wata sanarwa da ya sanya a shafinsa na X, kamfanin samar da lantarki na yankin babban birnin tarayya Abuja (AEDC) ya bayyana wa waɗanda ya baiwa wutar cewa matsalar ta faru da misalin ƙarfe 2:02 na ranar, lamarin da ya janyo ɗaukewar wutar a faɗin yankunan da yake ba su lantarkin. Kamfanin ya roƙi jama'a tare da ba su tabbacin cewa yana aiki da dukkanin masu ruwa da tsaki domin mayar da wutar da zarar layin na ƙasa ya gyaru. Ya ce zai riƙa ba masu mu'amala da shi bayanai akai-akai game da halin da ake ciki kan lamarin. Shi ma kamfanin samar da lantarki na AKEDC ya fitar da irin wannan sanarwa ga waɗanda yake baiwa wutar. Ya tabbatarwa da wanda yake baiwa wutar cewa yana aiki tare da abokan hulɗarsa don ganin ya dawo da wutar cikin gaggawa. A shekarun baya-bayan nan, ɓangaren samar da wutar lantarki na Najeriya ya gamu da matsaloli da dama, waɗanda suka haɗa da tilastawa aiwatar da tsare-tsare da manufofi da suka jiɓanci wutar lantarki, da rashin tabbas na hukumar kula da ɓangaren, a ƙarancin samun iskar gas da sauran matsaloli. Duk wani ƙoƙarin da aka yi na ji daga bakin hukumomi da lamarin ya shafa game da matsalar ya ci tura. 'Yan Najeriya da dama musamman masu ƙananan sana'o'i suka dogara da wutar lantarki waɗanda ba su da wata hanya ta samun wutar lantarkin na kokawa akan matsalar ta rashin wutar lantarkin. Ko da ma kamfanoni da sauran waɗanda ke da wasu hanyoyi na samun wutar na kokawa game da sayen mai na injinansu na samar da lantarkin. Shekara ta 2025 ce ta fi kowace tayar da hankali a rahotannin da na yi. John Simpson. Na yi rahotanni kan yaƙe-yaƙe fiye da 40 a faɗin duniya a aikina na jarida tun daga shekarun 1960. Na ga yadda yaƙin cacar baka ya fara da kuma yadda yaƙi ya yi ƙasa. To amma ban taɓa ganin shekara mai tayar da hankali kamar shekara ta 2025 ba, saboda yawan rikice-rikicen da suka yi ta faruwa. Shugaban Ukraine Volodymyr ya yi gargaɗin cewa rikicin da ke faruwa a ƙasarsa ka iya zama yaƙin duniya. Bayan kwashe shekaru kusan 60 ina lura da yaƙe-yaƙe, to ina jin a jikina cewa abin da ya faɗa gaskiya ne. Gwamnatocin mambobin ƙungiyar tsaro ta NATO sun kasance a cikin hali ta kowane domin mayar da martani idan har Rasha ta katse wayoyin ƙarƙashin teku da ke tafiyar da harkokin latironi ga yammacin Turai. Ana zargin jirgin sama maras matuƙi na takalar tsarin tsaron ƙasashen na NATO. Masu yi musu kutse sun fito da wasu hanyoyi na hana ma'aikata da manyan ma'aikatu aiki. Hukumomi a yammaci suna da tabbacin cewa hukumar leƙen asiri ta Rasha tana kashe waɗanda ke hamayya da gwamnatin waɗanda ke neman mafaka a Turai. Wani bincike da aka fara kan yadda aka kashe tsohon ma'aikatan leƙen asiri a Rasha Salisbury Sergei Skripal a shekara ta 2018 da kuma kisan Davon Sturges da guba, ya ƙarƙare cewa harin na shugabanni na Rasha ne. Hakan na nuni da cewa daga shugaban Rasha ne Vladimir Putin. Yadda shekarar ta zama ta daban. Shekara ta 2025 ta zamo mai cike da yaƙe-yaƙe. Ukraine na daga ciki, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce farar hula 14,000 sun mutu a Gaza, kuma inda Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi alƙawarin ɗaukar mummunar ramuwar gayya bayan da Hamas ta kai wani hari a Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoban shekara ta 2023, inda ya yi sanadiyyar mutuwar mutum 120,000 sannan suka yi garkuwa da mutum 250, kuma tun lokacin da dakarun Isra'ila suka kashe Falasɗinawa fiye da 70,000 da suka haɗa da mata da ƙananan yara 30,000, kamar yadda ma'aikatar lafiya ta Gaza ta shaida. Alƙaluman da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi amanna da su. A hannu ɗaya
kuma akwai mugun yaƙin basasa tsakanin ɓangarorin sojojin Sudan. A tsawon shekara biyu an kashe farar hula fiye da 150,000 sannan an tilastawa mutum fiye da 12 yin hijira. Wataƙila idan da a ce wannan ne akwai yaƙi shekarar 2025 duniya za ta iya tsayar da shi, to amma ba shi kaɗai ba ne. Banda yaƙin cacar baki, mafi yawan rikice-rikicen da na rawaito a tsawon shekarun sun kasance ƙanana amma masu haɗari, amma kuma ba su kai matakin barazana ga zaman lafiyar duniya gaba ɗaya ba. Wasu rikice-rikicen kamar Vietnam da yaƙin Gulf na farko da yaƙin Kosovo a wasu lokuta sun yi kama da waɗanda za su iya rikidewa zuwa wani abu mafi muni, amma hakan bai taɓa faruwa ba. Manyan ƙasashen duniya sun yi taɓa fargabar cewa yaƙin ƙasa ɗaya zai iya rikidewa zuwa yaƙin nukiliya. Ba zan fara yaƙin duniya na uku ba don ku ba, in ji Janar na Birtaniya Sir Mike Johnson a rediyo a Kosovo a shekarar 1999 lokacin da babban jami'in NATO ya umarci sojojin Birtaniya da Faransa su kwance filin jirgin sama a Pristina bayan sojojin Rasha sun isa wurin farko a shekara mai zuwa, wato shekara ta 2026. Duk da cewa Rasha ta lura da rashin sha'awar Shugaba Trump game da Turai, tana nuna shirin samun iko mafi girma. A farkon watan nan, Putin ya ce Rasha ba ta shirin yaƙi da Turai, amma shirye take yanzu idan har yaƙin Turawa suke so. A wani taron talabijin ya ce ba za a sami wata matsala ba idan kuka girmama mu da muradinmu kamar yadda muke yi muku ƙoƙari koyaushe mu girmama ku. Amma a halin yanzu, Rasha, babbar ƙasa mai ƙarfi a duniya, ta kai hari kan wata ƙasa mai 'yanci a Turai, abin da ya yi sanadiyyar mutuwar mutane da yawa ciki har da sojoji da fararen hula. Ukraine na zargin Rasha da sace aƙalla yara 20,000. Kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC ta bayar da umarnin kama shugaban Rasha Vladimir Putin saboda hannunsa a wannan lamari, hukuncin da Rasha ta nuna rashin amincewarta da shi. Rasha na cewa ta kai hari ne don kare kanta daga barazanar NATO, amma shugaban Putin ya nuna wani dalili da ya haɗa da burin dawo da ikon Rasha a yankin da ke kewaye da ita.